Za mu fara ne da tambayoyi kamar yadda aka saba. Akwai masu tambaya mutum biyu waɗanda tambayarsu ta yi kama. Wannan wata boya Allah ce, tana da rashin lafiya ta ainihin sikila. Idan ta yi azumi ma sai ai mata ƙarin jini wasu lokuta, saboda jininta yakan rage yawa, shine blood count ɗinta yakan yi dropping. Shin ƙaƙa za ta yi? Sa'an nan wasu malamai sun ce mata za ta riƙa ciyar da miskini a kowane yini, amma kuma akwai kwanakin da take al'ada cikinsu, an ce mata sai ta ranka waɗannan kwanakin. Shin menene gaskiyar magana? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Daga farko dai tambayar ta na cewa ya za ta yi. Wanda duke da rashin lafiyar da ke iya hana mishi yin azumi, kuma rashin lafiyar ba irin zazzabi ne wanda ake na kwanaki a warke ba. Rashin lafiya ce wadda ke iya bin mutum har tsawon rayuwar shi. Ba ta da wata rana wadda ake tunanin yau in an cimma rana kaza ko wata kaza zan warke. So irin wannan rashin lafiyar za a sha azumi, sa'an nan za a ciyar da miskini. A kowane azumi da kika sha sai ki ciyar da miskini. Idan za ki ciyar da miskini ba za ki ji ne kawai ki auno mudu, ko kuma wannan mudun na annabi ko? Mudun nabi. Ba wai za ki auno na hatsi ko na masara ko na miki basuwa ba. Mafi sauƙi kuma shi mafi taimakawa ga wanda za ki cutarwa, wanda za ki ciyarwa, shine abincin da ake yi gida wanda ake dafawa a ci, sai ki kokarta bakin gwargwado ki ɗiban mai gwargwadon abin da zai iya ci ki bashi. Sai dai wannan miskini mutum ne wanda baya cikin gidanku, ciyar da shi ba a kanku yake ba. An fahimci wannan? Domin wasu sukan yi dabara, sai su ɗauko ne ƙanan babansu sai su mai abinci ko kuma su ɗauko wani ɗan uwansu wanda yake zaune gidan su riƙa sa mishi abinci, ba wanda yake zaune tare da ku ba. An fahimci wannan? Za a riƙa sa abincin ga wani can waje, ila almajiri ne ko mabuƙaci ne da kowane iri ne. To idan aka yi haka kullum safe makin azumin da aka sha har zuwa ƙarshen Ramadan, ana kuma iya jinkirtawa sai Ramadan ya ƙare gaba ɗai, sai a yi yadda Anas bin Malik ke yi, sai a samo abinci wanda ke isan mutum 30, sai a gayyato mutane 30, an dafa abinci an gyara, sai su zauna su 30 su ci su ƙoshi. To idan aka yi haka kaga lokaci ɗaya an biya azumin gabaki ɗaya ko? Kuma ana yin hakan. Ina fatar an fahimta. Game da al'ada, waɗanda ke ba ta fatawa suna so su nuna mata wanda duk ya sha azumi don al'ada to zai ranka azumin ko? Don haka tana cikin mummunan ciwo na sikila, sun wajabta mata lalle sai ta ranka azumi. Wanda duk abin da ke iya hana mata ranka sauran azumi wanda babu al'ada ciki, babu shakka yana iya hana mata ranka azumin da ta yi bisa ga al'ada. An fahimta? To a takaicen takaitawa, ai ita ba ma don al'ada ta sha azumin ba, ta sha azumin ne kwata-kwata don rashin lafiya ko? To sai zan kwanakin al'ada kuma ga ƙarin dalilin al'ada. Don haka ba za ta ranka azumi ko ɗaya ba, za ta ciyar da miskini kan dukkanin azumman da ta sha. Wannan ita ce fatawa mafi kyawu.
ita ce fatawa da ta fi dacewa da sunnar annabi, bancin kuma ta dace da ayoyin alkur'ani. Ina fatar an fahimci wannan. To su ma tsoho ne ke gare su wanda ya tsufa matuƙa bai iya kai azumi, idan rana ta yi ma sai ya ce a bashi ruwa ya sha, ai an sha ruwa. So kun ga tsohon da ya kai haka sai ku yi mishi dabara ma, an fahimta? Ku yi mishi dabara, in ya ce azumi ya kai zuwa ajima ku kawo mai abinci ku ce an yi buɗe baki. Ai ga yanan kowa na ci abinci, ga yana ana ta sallolin magariba, an jima tarawihi za a fara. Ku mai dubara sai ya ɗibi abincin ya ci, saboda azumi bai a kai ne. Wa alal ladzina yutiqunahu, Allah madaukin sarki ya riga ya hukunci ga irin waɗannan tsofaffin. An fahimci wannan? Kawai za su sha azumi idan lokaci yayi na shan ruwa, a ɗibi abinci a ciyar da wani miskini matsayin yinin da suka sha. An gane? Ko kuma 'yan Ramadana yayi a ciyar da mutum 30 lokaci ɗaya, shikenan yayi. Ina fatar an fahimci wannan. So wannan shine anifin ansa ga karanta mata. To a takaicen takaitawa ma dai an cimma yanayin da mijin kwata-kwata ya ce ita abokiyar zaman ta rika dafa mishi abinci, ita kuma uwar gidan ta rika dafa ma mutanen gida abinci. Don haka shi ya fi son abincin abokiyar zaman, ta fi iya abinci, ta fi wayewa. Ita kuma uwar gidan sai ta dafa ma sauran mutanen gida. Haka ma ran da yake ɗakin ita uwar gidan, to yakan kai 12 ko karfe 1 na dare bai ma shigo gida ba. Sannan in ya fita da asuba bai dawowa sai wuraren karfe 9, da ya dawo wanka ɗaya zai yi ya sa kaya ya fita, ba ta kuma gani ne sai zuwa dare. Kwana biyu ne ya ka ba su. Amma waccan ranar da duk take aiki, ranar kwananta, to zai dawo gida tun da wuri. Yana da wahala ƙarfe 9 ya tayi bai dawo gida ba. Wani sa'in ma idan aka yi kira asuba cikin gida yake yi, wani sa'in kuma idan ya fita da an gama sallah zai dawo. Zai ci abincin safe, ya ci abincin rana, kuma ya ci abincin dare lafiya lau, kuma ya yi duk abubuwan da ya saba yi waɗanda yake ma ita uwar gida can da. To har ya kai ga ya raba abincin ma yanzu ya ce ita uwar gida ta wa mutanen gida, shi kuma amarya ta yi mai. Sannan duk abin da aka yi ita uwar gidan ba ta da gaskiya a kullum, ita amarya ita ke da gaskiya. Komai ya faru tun ma ba a yi bahasi ba ke cewa su rufe bakinsu, ya san wacce ita ba ta laifi, ita ta kwarai ce, ke dai ce ke da laifi. Abubuwan da sadda ita na ita ɗaya bai saba yi mata ba. To alhamdulillah wannan ba wani abu ba ne, tsuntsun da ya kire ruwa shi ruwa kan ciko. Tana zaunanta lafiya tare da mijinta, me ya ja mata wani jaye-jayen sai ya mata kishiya? Me ya ja wannan jaye-jayen? To misali ne Ubangiji ya gwada mata. Abinda aka sani, idan namiji ya ce zai kishiya, to ke mace ki yi haƙuri. Haka ma 'yan uwan mace su ma su yi haƙuri. Sauran jama'a duka a yi haƙuri. Zai fi kyau ya yi kishiyar bisa ga yaje na neman wasu mata ko? To amma ke da kanki ki kai har ƙaurace mai kike yi saboda ɗai bai miki kishiya ba. Gaskiya wannan akwai alama ta taɓuwar hankali. Sannan danginki duk yanda an kai ke san ba za su ƙi ba. Kina da iyaye, kina da yanne, kina da ƙanne, kina da gwaggwanni, kina da baffofi, kina da nau'i daban-daban na 'yan uwa ko? Duka sun nuna miki cewa ba daidai na ba. Shin me yasa zaki nace kice sai a yi miki? Kun ga wannan akwai rashin ɗaukar shawara ko?
da abin a ce mijin ne ce zai yi ba tare da kinci ya yi ba, to na tabbatar da idan ya yi kika yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki zai miki mafita. Allah zai baki sakamakonki na haƙurin nan da kika yi, amma abu ya gama har da cutarsuwa don bai kishiyar ba. Sannan su ko mata su ji tsoron Allah. Idan kika zo gidan aure ki san ibada kika zo, ba ke zo ne ki rusa gida ba. Ke iske ta tare da mijinta suna zaune zama na sunna, zama na kwanciyar hankali. Kamata idan kika shigo ki ƙara ma zaman kyawu, ba ki lalata zaman ba. To amma kuma sai a shiga dazuzzuka wuraren bukayi da masihirta, ana neman sa'a wajen aljannu ko? Domin ki zo ki rikita gidan, ki yamutsa gidan, ki sayar da lahirar ki baki daya, sannan duniyar ma baki shaida ki same ta ba. Domin Allah na iya jefo miki jarabawa ta kowane gefe. Sau da yawa mata suka saba su yi magani, wadda suka wa maganin ta yi haƙuri ta ci gaba da roƙon Allah. Yau da gobe sai magani ya birkici ya koma a kansu, su dawo, wasu za su ma haukace su bar gida, wasu kuma za su kamu da rashin lafiyoyi daban-daban. Akwai wadda ta yi irin haka, abinda ta ɗauka yana zubewa, ciki 6 yana zubewa ba ta haihu ba. Har an kai likita dai sun ba ta shawara cewa dai mafi girman abin da za ta yi a dakatar da bata haihuwa. Ba ta taba haihuwa ba. Ta zo ta cimma gida ana zaune lafiya, lauta ya matsa gidan, ta tarwatsa gidan, ita kuma Allah ya jarabce ta haihuwa. Akwai wadda Allah ya kyale ta haife sai da ta gama haife abin da take haifewa, Allah ya game su gabaki ɗaya, ya kashe su gabaki ɗaya suka mutu. Ta zauna ita kadai ba labarin haihuwa. Waccan wadda aka ƙi ɗiyanta gashi sun taso sun girma, duka abin ya koma mata. Sannan ga ta bata ga tsuntsu bata ga tarko. Ita dai bata cimma abin da take so ta cimma ba a nan duniya, kuma ta rabu da ubangijinta. Domin duk wadda ta ɗauki hanyar sihiri, aka yi mata wa'azi ta ƙiya, aka lurar da ita ta ƙi lurarsuwa, aka ganar da ita ta ƙi ganewa, to fa ga shari'a tana da hukuncin mai ridda. Ita ba musulma ba ce, idan ta mutu ma ba za a yi mata sallah ba, ba za a sa ta cikin makabartar musulmi ba, saboda irin wannan mummuna aiki. Akwai littattafai na tsibbace-tsibbacen da dama, wasu ma kana ganin ana rarraba ma matansu, suna amfani da su. Nan ne a ji a ɗebo kaza a barbada cikin abincin mai gida ko? A ji a ɗebo kaza a barbada cikin abincin yaran gida. A je a so a dafa kaji, a dafa menene, a barbada wani abu a ba uwar mai gida. Sai ta kame da iyaye da shi mai gidan da duk wani wanda ke faɗi a ji a gidan, duk ta kame su ta riƙe. Tana ganin ta yi sa'a, ta kame kowa ta riƙe. Akwai wanda ba ta riƙe ba, wanda kuma shi ake riƙo a samu tsira duniya da lahira. Ba ta riƙe ubangiji ba. Don haka sai ta gama plan ɗinta, ta gama makircinta, sai ubangiji ya darkake makircin nata. Can da idan ita makira ce, akwai waɗanda idan sun zauna suna mitin na makirci, dutse ma yana gurin jayiwa yake yi. Amma kuma suka gama makircin su baki ɗaya, Allah ya maganin su. Don haka ku ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwan ba su da kyau. Kamar yadda ke kike mata aure, wadda kika tarar ita ma mata aure ce, ki zauna bisa ga zama na sunna kamar yadda kika same ta da mijinta suna zaune zama na sunna. Sai a tafi lafiya lau, al'amura su yi kyau, a rayu guri ɗaya
gobe kiyama a tashi cike aljanna gabaki ɗaya bisa ga kitar watsa gidan daga ƙarshe abubuwa su lalace miki kuma ki koma gobe kiyama ki cimma mummunan abu. Wasu mata wallahi in za su mutu sai an rufe kofa saboda za ta rika faɗin duk abin da ta yi, ita ta kashe wanci, ita ta kore wanci, ita ta lalata wanci, ita ta yi menene. Akwai wata mata da aka faɗa mini ta kore uwar yaran nan fa, ta zauna kuma yaran tana ta gana musu azaba, ta hana musu aure. Duk namijin da ya zo neman su sai ta yi ƙoƙari ta nuna ya dawo ga ɗiyanta. Idan ya kalli ɗiyanta bai iyawa saboda ba su da tarbiyyar kirki. Wayancin da yake so kuma ya ga wannan yadda take zakalkala ta yadda take rayuwa, yana ganin dai cewa zai haƙuri ma wannan gidan, bai ga gidan ɗauka mata ba, sai ku ga ya janye. Haka ta yi ta wahal da su, ta yi ta wahal da su. Duk wani wanda ba mutumin abin a zo a gani ba ya zo neman su, sai ta yi tsaye da shi za a yi. Haka ta aurar da 'yan mata guda 3 waɗanda uwarsu ta kore uwar, baƙin ciki ya kashe uwar ma, ta gana musu azaba, sun girma, ta aurar da su ga mutanen da ba kufu'a ba ne gare su, mutanen da bai kamata a ce masu ne musu wankin takalma ba. Amma Allah da yake karimun rahimun sai ya azurta mutanen suka zamo manyan mutane. Daga ƙarshe ko mutuwa ta zo ɗaukarta sai da aka rufe ɗaki. ‘Ya'yanta kuka suke yi, ya za a yi nace ku yi mata addu'a, tunda ku kun gano yau sai zan darasi gare ku yi mata addu'a. Su kuma waɗancan ku je ku nema mata gafara su yafe mata, na tabbatar da za su yafe mata, ku je ku neme su. So haka al'amarin da duniya yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.